أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. wato insha Allah da wasu na lugatul arabiya insha Allah kuma labari za mu karanta yau insha Allah ta'ala daga wani ɗan ƙaramin littafi wanda ina dai ƙoƙarin haɗa shi yanzu insha Allah. Na samu damar dai kamar mun samu labaru kamar guda 4 a ciki, to insha Allah daga ciki za mu karanta na farko yanzu in Allah yadda. To labarinmu na yau labarin zaki ne da zomo, labarin wani zaki ne da zomo insha Allah ta'ala za mu yi shi yanzu. Ga su nan, ga zakin nan, ga zoman nan, to insha Allah shi ne labari na farko a ciki insha Allah da shi za mu fara. Kana asadu ya ishu fil ghabati, akwai wani zaki wanda yake rayuwa a cikin daji. Wa kana qawiyan jiddan, shi kuma ya kasance mai ƙarfi ne sosai, zakin kenan yana da ƙarfi sosai. Wa fi yawmin min al-ayyam, to wata rana daga cikin ranaku kenan in za a fassara shi dalla-dalla, amma kawai inda za a fassara kawai labarin ne wata rana za a ce wa fi yawmin min al-ayyam da an yi akula hayawanan sagiran, to sai ya ji yana son ya ji ya ƙaramar dabba haka, yana so ya samu ɗan ƙaramin alhaki daga cikin dabbobi a yi awon gaba da shi, a yi kalaci kenan. Ra'a arnabun sagiran, sai ya hangi wani zomo ɗan ƙarami, wato sai ga ɗan ƙaramin zomo, dama yana neman ɗan abin da zai kalaci da shi, to sai ga ɗan zomo ɗan ƙarami haka. Fakafa arnabun kasiran, shi kuma ɗan zomon nan sai ya ji tsoro sosai haka, ya firgita sosai. Faƙala arnabun, sai shi zoman nan ya ce, yana so ya bayani kenan fa yanzu. Ya ayyuhal asadu, ya kai wannan zaki, to ka ji fa zomo yanzu bayani zai. La ta'kulani, ya ce kada ka cinye ni. Indi fikiratu, saboda a gare ni akwai wata dabara, ina da wata dabara, kar ka cinye ni, ka taimaka kamar rage ne, kamar dai na magiya ne, kar a cinye shi, yana da wata dabara. Na wato ganin dai Allah sarki ya gaishe za a cinye shi ne yake nema a kan shi mafita kenan. Faƙala asadu, sai zaki ya ce, mahiya, mecece, kamar yana da mai shi, to mecece dabarar taka, mahiya mecece dabarar taka. Faƙala arnabu, sai zomo ya ce, hunaka asadun akharu yuridu an yuqtilaka, to yana bayani kenan cewa akwai wani zaki daban wanda yana son ya yaƙe ka. Zahabal asadu ma'al arnabi ilal bi'ir, to shi zakin nan da zoman sai suka tafi zuwa rijiya. Dama shi kaga zomo da ya ce akwai wani zaki da yake so ya yaƙi wannan zakin da ya kama shi zai kalazi ne, shi ne ya ce yana da dabara, to shi ne ya ce mecece dabara ta ka, shi ne sai ya ja shi aka tafi zuwa wata rijiya, yanzu an tafi kenan. Fa nazara asadun fil ma'i, sai shi zakin nan ya dubi ruwan nan na cikin rijiya kenan, da ya leƙa rijiya sai ya dubi ruwa. Fara'a suratahu, to sai ya kalli hotonsa kamar siffarsa kenan, sai ya ga siffarsa. Ka san ko da mutum ne misali ka zo bakin ruwa sai ka kalla, za ga kamar ga hotonka na a jiki, to shi ma aka tafar da wannan zaki. Fa zanna annahu asadun akhar, to sai ya yi tunanin ai wannan ne zakin da shi zoman ne yake gaya masa kenan, sai tunanin wannan zakin ne wanda aka ce yana so ya yaƙe shi. Faka faza fil bi'r, kawai sai zakin ne ya alkafara ya afka cikin ita rijiyar kenan, ya afka cikin rijiya, kaga ɗan zomo ya mashi wayo kenan. Wa haka za nazal arnabu zakiyu, to da haka ne wannan zomo mai dabara ya kubuta. Na alhikmatu nan ƙasa kenan, gashi nan daga ƙasa.
to wannan ana so a nuna maka hikimar labarin nan kenan. Shi zomo dai kaga zaki yana da ƙarfi sosai kuma yana ji da ƙarfinsa, kawai sai ma da yau ina son in kalaci da ɗan ƙaramin dabba ne, yau ba ta manyan alhaki ake ba ta ƙananu ake. Da ya hangi ɗan zomo yana so ya kalaci da shi, sai zomon nan ya firgita sosai yake cewa da Allah kakka cinye ni ya kai wannan zaki, ina da wata dabara. Saboda to mecece dabarar ka inda zaki, to mecece dabarar ka inda zaki, sai zomo ya ce ai akwai wani zaki daban yana so ya kawo maka hari, yana so ya yaƙe ka. Ya ce to mu je inda aka tafi ya zo ya nuna mishi rijiya gashi ya kalli hoton sai ya gani a cikin ruwa, kawai sai ya alkafara faɗa. Kun ga nan ƙarfi bai yi amfani ba kenan. To alhikmatu, abinda hikimar labarin da yake so ya nuna mana, alhikmatu abinda labarin da yake so ya nuna mana, hikimar labarin nan sai aka ce mene, al'aqlu abdalu min al-quwwati. Ana so a nuna maka hankali ya girma ƙarfi kenan, hankali ya fi ƙarfi, ba wai mutum nan kana jin kai wani ƙarfa ba ne. To in baka da hankali za ka je ka tawauta ne cikin al'umma, ka tawauta cikin mutane, amma sai ka ga ɗan ƙarami ya zo ya maka dabara ya ci galaba a kanka. To abin da labarin ne yake so ya nuna mana kenan.